Assalamu alaikum masu baka masu kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Assalamu alaikum aboki, bakin ka dai ya gida ya gidanku Najeriya. Wato na ji har yanzu baba har yana baku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani din, na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawwa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da na ci a gida. Kai don ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amil, an bayar Balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai, na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a tabi biya ka ne kamar mage da bera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato ainihin shi kenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakin ka dai ya gida ya gidanku Najeriya. Wato na ji har yanzu baba har yana baku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani din, na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawwa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da na ci a gida. Kai don ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni,
an samun sunan Al-Amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu. Ashe ban san baki zan zama ba sosai, ina shan wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan, da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a tabi biya ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na sa irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayako a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa balarabe. Wato ainihin dan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai dan uwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu, ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirki da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samun sunan Al-Amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu. Ashe ban san baki zan zama ba sosai, ina shan wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan, da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a tabi biya ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na sa irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayako a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa balarabe. Wato ainihin dan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal.
ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sani gwangwani din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa in mai san naga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai ɗan ruwa ɗin Najeriya wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala na ji ana bahari mai gaskiya a lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi na zo inda zan ka hutu ashe zan ta kwalɓana ne wato da baya na faka haske amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta domin bayan na so iyaye na su kara mai da ni wani ƙasar ta komai tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala wato kai ka san da nisan ta haka haife ni an samu sunan al'amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu ashe ban san baki zan zama ba sosai ina sha wahala. Ai kuwa tun da na zo kasan nan babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu kai dan uwa balarabe tun da na zo nan fa no going back ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abin ne no going back ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki bakanka dai ya gida ya gidanku Najeriya wato na janci har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikas salam dan uwa balarabe wato ainihin dan uwa balarabe idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun bahari domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sani gwangwani din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa in mai san naga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai ɗan ruwa ɗin Najeriya wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala na ji ana bahari mai gaskiya a lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi na zo inda zan ka hutu ashe zan ta kwalɓana ne wato da baya na faka haske amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta domin bayan na so iyaye na su kara mai da ni wani ƙasar ta komai tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala wato kai ka san da nisan ta haka haife ni an samu sunan al'amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu ashe ban san baki zan zama ba sosai ina sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka
ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikas salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako min Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yi an kwabbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai don ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshela ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu, ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga san ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin, an bayar Balarabe ne ni, domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai, na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku ba ce wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikas salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako min Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yi an kwabbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai don ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala,
na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshalayen ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwalɓa na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amil, an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku ba ce wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka. Ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato ainihin shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa balarabe. Wato ainihin dan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun bahari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sai ne gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai dan uwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala. Na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshalayen ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwalɓa na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amil, an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku ba ce wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka. Ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato ainihin shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida,
ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu Baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani na an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. In ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da mana ci a gida. Kai don ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwalɓura na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta ka haife ni, an samu sunan Al-Amil an bayar Balarabe ne ni, domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a tabi biya ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato ainihin shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakan ka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu Baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani na an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. In ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da mana ci a gida. Kai don ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu ashe zan takwalɓura na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta ka haife ni, an samu sunan Al-Amil an bayar Balarabe ne ni, domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan
babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayako a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai dan uwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu, ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirki da ƙasa ta, domin bayan so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amil, an bayar Balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai, na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayako a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida.
Kai ɗan ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun na ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshela ne man ji daɗi. Na zo inda zan ka hutu ashe zan ta kwalɓana ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin magargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai ɗan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayako a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam ɗan uwa balarabe. Wato ainihin ɗan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun bahari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. In ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai ɗan ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun na ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyaye na sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshela ne man ji daɗi. Na zo inda zan ka hutu ashe zan ta kwalɓana ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin magargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. Na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai ɗan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba.
Wato ainihin shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba kuma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu Baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai dan ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun daina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana Buhari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ka hutu ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin daga ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala. Wato kai ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin an bayar Balarabe ne ni, domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai. na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan. Da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka fitar da ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne, no going back. Ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato ainihin shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba kuma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu Baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa Balarabe. Wato ainihin dan uwa Balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi sane gwangwani, din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. in ma yasa na ga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai dan ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun daina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana Buhari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi. Na zo inda zan ka hutu ashe zan takwal na ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin daga ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga sun ina cikin makargama fa
na sha wahala wato kai. Ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin, an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai, na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan, da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikas salam dan uwa balarabe. Wato ainihin dan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan, zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki, kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani nan an ce kuna da shi, sai ne gwangwani din na ji labari ba, in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya ba ku duniya, ga ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa. In mai san naga da ta yi an kwabbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi, dole zan ci abin da na ci a gida. Kai don ruwa ɗin Najeriya, wato ainihin hakarin wata bazuwar dariya. Ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi, saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi. Wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala, na ji ana bahari mai gaskiya. A lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshela ne man ji daɗi. Na zo inda zan ƙara hutu, ashe zan takwal ubana ne. Wato da baya na faka haske, amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta, domin ba na so iyayena su ƙara mai da ni wani ƙasar ta komai. Tun daga san ina cikin makargama fa, na sha wahala wato kai. Ka san da nisan ta haka haife ni, an samu sunan Al-Amin, an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai. Har ina murna na ga wutan nefa a garin mu, ashe ban san baki zan zama ba sosai, na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je, tun da na ji daɗi ina nan, da abin da zai faru sai da ya faru, ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya, wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki, ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai, kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na za a yi shi da mutu nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki, bakanka dai ya gida, ya gidanku Najeriya. Wato na ji an ce har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu, yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikas salam dan uwa balarabe. Wato ainihin dan uwa balarabe, idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun Buhari, domin ni ma na zo Saudiya nan, zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki,
kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani na an ce kuna da shi sani gwangwani din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa in mai san naga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai don wai ɗin Najeriya wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala na ji ana bahari mai gaskiya a lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi na zo inda zan ka hutu ashe zan takwal na ne wato da baya na faka haske amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta domin bayan so iyayena su kara mai da ni wani ƙasar ta komai tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala wato kai ka san da nisan ta haka haife ni an samu sunan al'amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu ashe ban san baki zan zama ba sosai na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka tun kafin a wulakanta ka kuma ya zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa hannu biyu. Kai dan uwa balarabe tun da na zo nan fa no going back ai ko kashi na za a yi shi da mutanen abun ne no going back ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yadda ka yanke hukunci ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan domin na san irin wahalar da kuke sha domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha. Assalamu alaikum aboki bakanka dai ya gida ya gidanku Najeriya wato na janci har yanzu baba har yana ba ku ayyuka a hannu yana gaggasa muku a yayin da ya ga dama. Wa alaikum salam dan uwa balarabe wato ainihin dan uwa balarabe idan muna magana da kai kada ka ƙara sako mun bahari domin ni ma na zo Saudiya nan zan samu na ci shinkafa mai inibi a ciki kuma sannan zan samu na ci jamalal makalkal. Ga kuma gwangwani na an ce kuna da shi sani gwangwani din na ji labari ba in ce kuna shoshalawa a duniya. Allah ya baku duniya ka ku musulmi kuma ga kuna shoshalawa in mai san naga da ta yan kubbaina na zo nan domin na ji daɗi. Yawa zan ibada kuma sannan zan ji daɗi dole zan ci abin da ma na ci a gida. Kai don wai ɗin Najeriya wato ainihin hakkarin wata bazuwar dariya ka san da sun dina ƙasa ta sallah sai na ga dama nake yi saboda ina jin daɗi ga kuɗi ga abin da na ga dama ci komai. Na san da iyayena sai kai Najeriya na bayar ƙasar Afirka ana jin daɗi wato sun da na je ko gaskiya na sha baƙar wahala na ji ana bahari mai gaskiya a lokacin suna kuna zaɓe na bayar za ku shoshala ne man ji daɗi na zo inda zan ka hutu ashe zan takwal na ne wato da baya na faka haske amma yanzu kallon da na koma na zama mutumin kirkin da ƙasa ta domin bayan so iyayena su kara mai da ni wani ƙasar ta komai tun daga sun ina cikin makargama fa na sha wahala wato kai ka san da nisan ta haka haife ni an samu sunan al'amil an bayar balarabe ne ni domin na zo da haske sosai har ina murna na ga wutan nefa a garin mu ashe ban san baki zan zama ba sosai na sha wahala. Ai kuwa tun da na zo ƙasan nan babu inda zan je tun da na ji daɗi ina nan da abin da zai faru sai da ya faru ba zan taɓa koma Najeriya ba. Wato ɗan waɗin Najeriya wato ainihin wannan ƙasa ta mu tana da dokoki ba irin ƙasa ku bace wadda ake bar mutane kaya zube sai abin da suka ga dama. Mu inda ka zo nan akwai wayanda za su ɗauke ka su mai da kai kuma za a ta bibiyar ka ne kamar mage da ɓera. Wato shawarar da baka ka tadda ina ka
tun kafin a wulakanta ka kuma zuwa ƙasar ka je can ka cin kwakwa ka hannu biyu. Kai dan uwa Balarabe, tun da na zo nan fa no going back. Ai ko kashi na zai shi da muta nan abun ne no going back, ban taɓa koma wannan ƙasar ba. Wato aini shikenan yanda ka yanke hukunci, ni ba zan tilasta ma ba koma ƙasar nan, domin na san irin wahalar da kuke sha, domin ainihin na yaji na ga wahalar da kuke sha.